masuk kalungmu para kadar haka. Kamera takku kasani. Yang zu menadapta bikin bazara bisa kalantar karkajar senawa. Waktu bikin mafi mungkin mauci da senawa suke gudanar da shakalinsa tare da iyalansu. Kuma sakamakon hakan a halin yanzu bukatun jama'ar kasar Sin a fannin hidimar share gidaje na ci gaba da karuwa. Share gidaje muhimmiyar al'adar gargajiya ce a kasar Sin. Wato Sinawa sukan share gidajensu domin maraba da zuwan sabuwar shekara bisa kalandar gargajiyar Sinawa. A bana, bikin na bazara zai fara ne tun daga ranar 17 ga watan Fabrairu. Ko da yake sai nan da wata guda za a gudanar da bikin, amma tuni mutane da yawa sun fara bayar da odar hidimar share gidajensu. Baya ga haka kuma, wasu mutanen suna yin odar wasu hidimomi na musamman, kamar tsara kayayyaki da adana tufafi a cikin gida. Kana waɗannan hidimomi suna ƙara samun karbuwa a cikin ƙasa.